Allah wanda zai hana ka shine Allah. Wannan zai sa in ka fahimci haka ba za ka ɗauki kaskanci ba abun kowa, ba wani kawai wai don kana son wani abu abunsa zai zage ka a cikin jama'a kan a'a, ai shi ba Allah ba. Allah ya wajabta ma tsare mutuncinka da kare mutuncinka a cikin jama'a. Mutum na ce ma you are very stupid, me zai baka? Me zai shi Allah ne? Matasa ku fita neman arziki, duk wanda kaga ya ci mai kyau min ma razaqnakum, abinda Allah ya bashi ne, ba karfinsa ne yasa ya samu ba. Kai ma ka fita, Allah zai baka. Wancan ba karfinsa da dabararsa yasa ya samu ba, kai ma in ka fita ka dogara ga Allah, Allah zai baka. Wannan ayar ta nuna ba zaman banza. Wallahi arziki Allah ke bayar. In Allah bai baka ba wanda ya isa ya baka. In Allah ya baka ba wanda ya isa ya halaka. Abadan har abada ba zai taba yiwuwa ba. Ya kamata imanin ka yi karfi cewa Allah ya halicce ka, kuma Allah shi zai azurta ka. In Allah ya bayar ba wanda isa ya hana, in Allah bai bayar ba wanda isa ya bayar. To shine zaka ji saukin rayuwar duniyar nan. In ba haka ba tun daga yanzu har aje ana da kasa kullun cikin fargaba kake, kullun cikin bacin